Akwai wani gari a arewacin Najeriya inda mutane ke rayuwa tare da macizai, ba don ba sa tsoronsu ba, sai don sun yi imanin cewa duk wanda ya kashe maciji tamkar ya shirya tafiya lahira ne. A wannan garin za ka iya farka daga bacci ka tarar da maciji a kan katifarka, ko ka shiga banɗaki ka ci karo da maciji, ko kuma kana zaune a ƙofar gida kana hira ya silalo kusa da kai. Amma duk da haka ba a gaggawar kashe shi. Wannan ba tatsuniya ba ce, abu ne da ya wanzu a gaske. Domin kuwa shi ne tarihin garin Machina da ke jihar Yobe. Masarautar Machina tsohuwar masarauta ce mai dogon tarihi, kuma a cikin tarihinta an danganta da cewa shekaru da dama da suka shuɗe, an yi wata sarauniya da ta haifi jariri namiji da kuma maciji a lokaci guda. Saboda maciji dabba ne da baya rayuwa cikin mutane, hakan ya sa ya sulale ya nufi wasu duwatsu da ke kusa da fadar Machina, inda ya rayu har ya haifi 'ya'ya masu yawa. Har yau, macizai galibi suna rayuwa ne a wannan wuri, kuma ana danganta hakan da alaƙarsu da masarautar. Wannan ne dalilin da ya sa mutanen Machina suka ɗauki alƙawarin ba za su ringa kashe macizai ba, sai idan har rayuwarsu tana cikin haɗari. A ganinsu, kashe maciji tamkar kashe jinin ɗan uwansu ne. Jaririn da aka haifa tare da macijin ya girma ya zama sarki. Har yau, wasu na cewa duk lokacin da za a naɗa sabon sarki, macizai kan bayyana a kusa da fada ko kuma hanyar da za a bi wajen naɗin. Haka kuma idan wani babban abin alheri ko farin ciki zai faru a masarautar, macizai kan fito suna shawagi. Sannan akwai wani babban maciji da ke zagayawa kusa da fadar sarki ba tare da ya cutar da kowa ba. Wannan ne yasa duk wani ɗan garin Machina, mace ko namiji ke girmama maciji tare da kaucewa kashe shi. Sai dai akwai masu cewa idan aka yi ƙoƙarin ɗaukar hoton wasu daga cikin waɗannan macizan ba sa fitowa a hoto. Bayan haka kuma akwai wasu mutane uku da suka gamu da mummunan ƙaddara bayan sun yunƙurin kashe maciji kamar yadda yake a tarihin garin. Mutum na farko ya ci karo da maciji ne a gonarsa ba tare da ɓata lokaci ba, ya ɗauki sanda ya kashe shi, sannan ya jefa gawarsa cikin ramin tururuwa. Daga baya zazzaɓi mai tsanani ya rufe shi. A ranar ana cewa ko'ina a gidansa macizai ke fitowa. Kafin ƙiftar ido ya fara birgima a ƙasa yana fitowa da harshe irin na maciji. Da ƙyar aka kai shi fada inda aka haɗa malamai aka yi masa addu'o'i da magunguna har ya samu sauƙi. Amma duk shekara sai ciwon ya sake dawo masa sabo har ya koma ga mahaliccinsa. Sannan akwai wani direban fadar Machina da ya zo daga makwabciyar jihar tare da matarsa mai juna biyu. Wata rana wani maciji ya shiga gidansu, ya shige wani rami, matar ta firgita tana ihu. Sai kishiyarta, wanda 'yar garin Machina ce, ta fito ta ce mata, ku bar shi kawai ba zai cutar da ku ba. Amma mijin ya ce, a'a, ta ya za a zauna da mugu a gida? Sai ya sa aka tafasa ruwan zafi, aka zuba cikin ramin da macijin ya shiga. Macijin ya mutu. Bayan matar ta haifi 'ya mace, yarinyar ta taso jikinta tamkar babu ƙashi. Ba ta iya tafiya duk inda za ta je, sai dai ta yi birgima ko kuma a ɗauke ta a baro. Hau kuma ba ta iya yin komai da kanta. Kuma yarinyar ta rayu har tsawon shekaru 14 zuwa 16. Sai kuma misali na ƙarshe, wanda shine wani mai wasa da maciji, da ya ga wani maciji ya fito ya bi shi har bayan gari ya taka shi. Nan take macijin ya sare shi. Aka garzaya da shi wajen ubangidansa ya ba shi maganin dafin maciji. Sannan ya shiga banɗaki domin yin wanka. Shiru-shiru bai fito ba, ubangidan nasa ya shiga banɗaki domin dubawa. Sai ya tarar da gawarsa a kwance a gefe, ga kuma gawar macijin a kusa da shi. Saboda waɗannan misalan ne, duk wani bako da ya shiga Machina ake fara sanar da shi. Kada ka kashe maciji, idan ka gan shi ka bar shi ya wuce, kai ma ka ci gaba da uzuranka. Shin idan ka je Machina ka tarar da maciji a cikin ɗakinka, wani mataki za ka ɗauka? Ina son jin ra'ayoyinku, ku rubuta min shi a comment section. Idan har kuna son irin waɗannan labarai na tarihi da abubuwan da ba kasafai ake ba da labaransu ba daga arewacin Najeriya, ku biyo ni a shafukan sada zumunta na YouTube, Facebook da TikTok. Ni ce ta kwar kullum Sadiqa Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke.